Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tashar ta mai albarka wato Hausafilm. A wannan bidiyon mun kawo muku jerin jaruman India wanda suke musulmai, amma India ma mun kawo muku na Bollywood ne zalla. Kamar yadda kowa ya sani, a India akwai masana'antu shirya fina-finai da dama, sannan kuma akwai yaruka da dama irin su Hindi, Tamil, Telugu, Kannada, Bengali da dai sauran yaruka wanda kowanne suna yin fina-finansu. To a wannan bidiyon mun kawo muku na Bollywood ne zalla, wanda kamar yadda kowa ya sani, masana'antar Bollywood ita ce masana'antar ta farko a duniya wajen shirya fina-finai. Sai dai da yawan mutane suna ganin cewa babu musulmai a cikin wannan masana'anta, duba da yanayin yadda za su ga al'adunsu da kuma yanayin ɗabi'unsu ba su yi kama da na musulunci ba. Kuma kasantuwar cewa India ita ce ƙasa ta farko a duniya da suka fi yawan 'yan addinin Hindu, kuma kazalika ko a fina-finansu ma kusan duk jaruman 'yan addinin Hindi ne, wanda a Bollywood kaso 27 cikin 100 su ne musulmi. To wannan bidiyon mun kawo muku wasu jarumai wanda suka fi shahara a Bollywood din wanda suka kasance musulmai ne. Shi kuma mutum da farko wannan bidiyon a ƙarshe domin ganin su, amma ka kamanta subscribe da kuma liking domin samun kowane bidiyo da zarar mun dora. Da farko za mu fara da jarumi Arbaz Khan. Arbaz Khan shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar Bollywood wanda uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da Salman Khan, wanda cikakken sunansa shine Arbaz Salim Abdulrashid Khan, wanda aka fi sani da Arbaz Khan. Ya kasance mai shekaru 56, wanda aka haife shi a ranar 4 ga watan Agusta na shekara ta 1967, wanda shekarunsa suka kasance 56. Ya yi fina-finai da dama irin su Dabang, Tera Intizar, Hello Brother, Patna Shukla da kuma Pyar Kiya To Darne Kya, wanda shi yana daga cikin manyan jarumai kuma musulmai a Bollywood. Sai jarumi na biyu wato Saif Ali Khan. Saif Ali Khan shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar Bollywood, wanda cikakken sunansa shine Saif Ali Khan Pataudi, mai shekaru 53, wanda aka haife shi a ranar 16 ga watan Agusta na shekara ta 1970 a garin Delhi wato babban birnin kasar India. Ya yi fina-finai da dama irin su Restri, Adipurush, Debara, Bikram Beda, Kalho Naho, Jawani Janeman da kuma Love Ajkal da kuma Tanhaji, wanda suka yi shi da Ajay Devgan. Wanda shi ma Saif Ali Khan musulmi ne gaba da baya, wanda yana daga cikin manyan jarumai kuma a Bollywood din ma baki daya. Sai jarumi na uku wato Nawazuddin Siddiqui. Nawazuddin Siddiqui shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar Bollywood, wanda aka haife shi a ranar 19 ga watan Mayu na shekara ta 1974, mai shekaru 49. Shi ma ya kasance musulmi ne, wanda ya yi fina-finai da dama irin su Bajrangi Bhaijaan, Gangs of Wasseypur da kuma Kuwait's Hero da kuma Haddi da kuma Secret Games. Sai kuma fim ɗinsa da zai saki a shekarar 2024 mai suna Nurani Chehra, wanda shi ma Nawazuddin Siddiqui yana ɗaya daga cikin fitattun jarumai a masana'antar Bollywood wanda kuma musulmai ne. Sai jarumi na gaba wato Amir Khan. Amir Khan tabbas fitaccen jarumi ne, wanda cikakken sunansa shine Muhammad Amir Hussain Khan, wanda aka fi sani da Amir Khan. Ya kasance fitaccen jarumi a masana'antar Bollywood mai shekaru 58, wanda aka fi shi a ranar 14 ga watan Maris na shekara ta 1965 a Mumbai da ke India. Ya fina-finai da dama irin su Dangal, wanda aka fassara shi a harshen Hausa zuwa ahalin dambe, da kuma 3 Idiot, wanda aka fi sani da Dola 3 ko kuma Falalai 3. Sai kuma fim ɗinsa PK, wanda aka fassara shi mai suna Gaskiya Ɗaya Ce, Silal Sin Chadda, Gajini, Dumtiri da dai sauran manya-manyan fina-finai da Amir Khan ne. Amir Khan tabbas ma musulmi ne, wanda yake auren mata biyu kuma dukansu musulmai, kuma 'ya'yansa ma duka musulmai ne, wanda yana daga cikin manyan jarumai a Bollywood ma baki daya. Sai jarumi na gaba mai suna Irfan Khan. Irfan Khan dai shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar Bollywood, wanda aka haife shi a ranar 7 ga watan Janairu na shekara ta 1967 a Tonk da ke India.
wanda kuma Allah ya masa rasuwa ne a ranar 29 ga watan Afrilu na shekara ta 2020. Wanda ya yi fina-finai da dama irin su Life of Pi da kuma Angry Medium wanda aka yi shi a shekara ta 2020 wato shekarar da ya rasu kenan, da kuma Piku wanda aka yi shi a shekara ta 2015, da kuma Hindi Medium da dai sauran manyan fina-finai. Wanda shi ma Irfan Khan yana ɗaya daga cikin manyan jarumai musulmai, Allah ya ji kansa da rahama. Sai jarumi na gaba wato Salman Khan. Salman Khan ne fitaccen jarumi ne wanda na san kusan duk mai kallon bidiyon nan ya san shi. To cikakken sunansa shine Abdulrashid Salim, wanda aka sani da Salman Khan, kuma ya kasance mai shekaru 57, wanda aka haife shi a ranar 27 ga watan Disamba na shekara ta 1965 a Indore da ke India. Salman Khan ya kasance fitaccen jarumi da ake ji da shi a Bollywood baki ɗaya, kuma yana daga cikin jaruman Bollywood da suka fi shahara, inda ya yi fina-finai irin su Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan da kuma Pathan da kuma Bajrangi Bhaijaan, Sultan, Rade, Ekta Tiger, Tiger Zindahi, Tiger 3 da dai sauran fina-finai da Salman Khan ne, wanda yana daga cikin manyan jarumai a Bollywood kuma musulmai wanda ake ji da su. Sai jarumi na gaba wato Arif Zakariya. Arif Zakariya da shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar Bollywood, wanda a yanzu yake fito a matsayin uba a cikin fina-finai, inda ya kasance mai shekaru 57. An haife shi na ranar 11 ga watan Nuwamba na shekara ta 1966, wanda ya fito a cikin fina-finai da su Haunted, Ahan, Nanaksha Fakir da kuma Dance Like a Man, sai kuma 420 IPC da dai sauran fitattun fina-finai da ya yi a Bollywood. Sai jarumi na gaba wato Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan dai fitaccen jarumi ne a Bollywood wanda ake wa lakabi da King of Bollywood, ko kuma a kira shi da King Khan, wasu kuma su kira shi da SRK. Cikakken sunanta dai shine Shah Rukh Khan, mai shekaru 58, wanda aka haife shi a ranar 2 ga watan Nuwamba na shekara ta 1965 a New Delhi, wato babban birnin India, inda ya fito a fina-finai irin su Jawan, Pathan, Dilwale, Kuch Kuch Hota Hai, Kabhi Khush Kabhi Gham, Rais, Don, da kuma My Name is Khan, Mohabbatain da dai sauran fina-finai da Shah Rukh Khan ne. Da Shah Rukh Khan ya kasance musulmi wanda ake ji da shi, kuma yana daga cikin manyan jarumai a Bollywood kuma wanda suke musulmai. Sai jarumi na gaba wanda kuma shine na ƙarshe wato Nassar. Nassar da cikakken sunansa shine Muhammad Nassar, kuma fitaccen jarumi ne a masana'antar Bollywood wanda yake fina-finai da yarka da dama, inda yakan yi fina-finai da Bollywood da harshen Hindi, kuma yakan je Tollywood ya fina-finai a harshen Tamil da kuma Telugu da kuma Malayalam, wani lokacin ma har da su Kannada. Ya kasance fitaccen jarumi a Bollywood kuma musulmi wanda ya fina-finai irin su Erida, Bahubali da kuma New da kuma Nayakan, Rodi Rator da dai sauran fina-finai da su Chanakya da dai sauran fina-finan da jarumi Nassar ya fito. Wannan su ne 'yan takaitattun musulmai da muka kawo muku a masana'antar Bollywood, inda a gaba kuma za mu kawo muku mata wanda su ma musulmai ne. Wataƙila ma za mu iya kawo muku na Tamil, yankin su Ramcharan, wato da kuma su Alu Arjun da dai sauransu, inda kuma a nan za mu zaƙulo muku musulmai domin mu kawo muku ku gansu. Za ku yi bayyana mana ra'ayinku a comment section. Mun gode sosai da sosai. Kar ku manta subscribe da kuma liking. Sai mu haɗa ku a bidiyon namu na gaba. Bisalam.